an zo an tafi da mijina shekara daya har da wata hudu da wani abu bamu ji komai akan shi ba yana hannun DSS tunda aka tafi da shi babu abin da muka ji akan shi mun yi kurin ganin shi babu dama bisa bamu dama ba yanzu har ta kai ma na koma gaban iyayena da zama sai yarinya shi guda daya da ya bani tare da ita yanzu roƙon da muke wa kotu gwamnati ta taimaka mana ta sa baki a cikin al'amarin nan a fitar da su musamman gwamnatin nan tamu mai adalci da muke ciki ta mai girma Baba Buhari to ina roƙo ga mai girma Baba Buhari ya taimaka mana akan wannan zalincin da aka yi mana an rike min mijina shekara daya da rabi ba tare da wani kokwaran dalili ba ina roƙon mai girma Baba Buhari ya taimake ni ya saka baki a cikin al'amarin nan a saki mijina saboda gwamnati ita ce uwarmu ita ce ubanmu ba mu da wani gata sai na Allah sai nata ya taimaka mana